gan shi sai kun yi mamaki. Kowa so na rai ya zama dole in kama sunanki. Kin cutar da ni al'amarinki ya ba ni mamaki. Na nazari wai me yasa kika yi haka ne doki. Ki je babu komai ko ba so na rai na wazan barki. Abin sirri ne banda sani na ce zan yi tambayi, amma gaskiya ita kadai na sanya a cikin ruhi. Iya gwargwado a bangare da ƙauna ina sharhi. Soyayya da daɗi ka so a so ka shi ne cikar shauki. Ki duba a farko ni na yi ƙoƙarin gyara halinki. Tsakani da Allah a zuciyata na sanya ƙaunarki. Kowa in ya zo abin da zai faɗa min in barki. A ƙarshe ya zamto wai da kike kira marashi aiki. Soyayya da ni kin ɗauki alƙawar zuwa cikin soke. Ki je babu komai duk wanda ya ɗaga dole zai sauke. Idan har da rai ciwo na zuciya ta zai warke. Irin duniya kuma biye shi baya abin kirki. Wayo salmakin tafi ina ta fama da ƙaunarki. Yau na shiga kunci ƙauna da sanki ne ke ta min raki. Na san dakina a rayuwa babu mai min batun roki. Ko da za a ni samo bakin su farki to ban da ha